al-kabir, Allah mai girma ne, wace huwa al-aliyyul kabir, inna Allah huwa al-aliyyul kabir wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir, kuma lalle Allah shine al-aliyyu madaukaki, al-kabir mai girma. Yana da al-kibriya fi dhatihi, al-kibriya fi qulubi ibadihi. A zatinsa yana da al-kibriya, yace al-kibriya'u ردائي والعظمة إزاري فمن نازعني أحدا منهما غلبته. الله yake cewa al-kibriya nuna isa yace wannan mayafina ne, girma wannan wato kwarjallena ne, wanda duk ya ce zai ja da ni a ɗaya daga cikin waɗannan to sai na kai shi ƙasa. Shi yasa girman kai yake da hatsari, ka riƙa nuna kai ka isa, kai wani ne, to nan kana so ka ja da Allah ne a cikin sifarsa. Allah shi ne ya sifantu da isa da babu kamata, sannan duk bayansa muminai suna jin wannan isar tashi a zuciyarsu, saboda haka suna ganin, wato suna jin girman haibarsa da girman mulkinsa a cikin zuciyarsu, don haka zuciyarsu take cike da tsoronsa. shi yasa Allah ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama, masana wanda suka san Allah su suke cike da tsoronsa, saboda su suke cike da ganin da jin girmansa da jin azamarsa a cikin zuciya. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala al-kabiru ne, mai girma ne, don shi yake da al-kibriya.